watan azumi Ramadan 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 Ramadana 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 watan Ramadana watan azumi mai tarin falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala watan Ramadan watan girma watan rahama mai tarin falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala ina mai arziki ina mai arziki ka zo ka ci arziki a wata mai arziki watan Ramadan watan falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala in har kai kyauta ladanta daban ne in har kai sadaka ladansa daban ne ko da sallama ladanta daban ne nuna mana annabi ka samu ga annabi a watan Ramadan Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala sarki Allah amin ya Allah a watan Ramadan Qur'ani ma ya zo a watan Ramadan Qur'ani ya zo a watan Ramadan Ramadana wata mai arziki wata mai girma a watan Ramadan Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala Ramadana ya zamo mana kwalliya watan Ramadana ya zamo mana tarbiya watan Ramadana ya zamo mana shirya wata mai girma mai tarin falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala ina 'yan kasuwa ku zo ku yi afuwa ku samu falala a watan Ramadan ina mai dukiya ka yi kyauta kulliya a watan Ramadana mai tarin falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala mu so junanmu a watan Ramadan mu ziyarci juna a cikin Ramadan mu kadaita Allah a watan Ramadan mu yawaita bauta a watan Ramadan watan Ramadana wata mai girma wata mai falala Ramadana watan Ramadana watan azumi mai tarin falala yan uwana mata ku zo mu ci arziki a watan Ramadan wata mai girma wata mai falala watan Ramadan mu samu rama a watan Ramadan ku taho mu yi girki domin shi girki yana da girma a watan Ramadan mu yi bautar Allah a watan Ramadan mu so junanmu mu ziyarci juna a watan Ramadan wata mai girma wata mai falala tare da Ahmad Daudu bai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karba mana watan azumi